Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Dangane da layya dan fadakarwar da zan yi wa jama'a akan ta ita kuma da yake ta iso. Saboda rashin lokaci ne in ba haka ba a yadda muka tsara a makarantar nan dukkan munasaba in ta zo zamu rinka tare jama'a ne muna yi musu laccoci. To amma ayi hakuri in Allah so yanzu ne ake cikin aikin ginin makarantar. Abubuwa da dama wasu lokacin ayyukan sai su zo mana ba za a samu damar yi ba. Layya sunna ce da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sunnanta. Amma idan na ce sunna anan ba ina nufin sunna nafila kanwa farilla ba. Ina nufin shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sunnanta mana. Amma ta samo asali ne daga baban shi Ibrahim Khalilur Rahman sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A gargashin wannan layya ga duk wanda yake da halin yayi ta jama'a wajibi ce. Ya kamata ku fahimci wannan. Duk wanda yake da halin yayi layya to wajibi ne yayi layya, ba mustahabbi bace. Wato ba abu ce na ina da halin in yi amma ba lallai bane dan haka ni na yi shawarar bana bazan yi ba. A'a, in dai kana da hali to wajibi ne ainihin kai layya. Sannan layya ana yin ta da dabba ne mafi zaki, zakin nama, haka malamai suka ambata, dan haka suka ce aka fi son a yi ta da rago. Hadaya kuma a wurin aikin hajji ita kuma ana son dabba ce mai yawan nama, dan haka aka fi so a yi ta da raƙumi sannan saniya. Babu laifi in an yi layya da ainihin akuya ko bunsuru, babu laifi in an yi layya da raƙumi ko sa, amma yin ta da rago yafi. Kenan in kun fahimci haka. Na ware naira 300,000 zan yi layya, madadin in sai saniya katuwa ta 300,000 in yi layya da ita, to yafi dacewa in je in sai raguna guda 6 'yan 50,000 in yi ainihin layyar da su. Jama'a an fahimci wannan? Sannan dabba ɗaya cikin layya kamar rago na isar mutan gida, mai gida da iyalin shi, amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ɗaya a yi layya ba. So da dama matar shi ma'aikaciyar gwamnati ce, shi ma'aikacin gwamnati, sai su ce bari su haɗa kuɗi su yi layya da nufin kowa ya yi layya. A'a, bai halatta ba. Amma ba su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya ko su sai ainihin saniya guda ɗaya, su huɗu, su biyar, su shida, su bakwai, amma ka su wuce su bakwai. Ana iya yin layya da namijin dabba, ana iya yi da macen dabba, amma duk wadda take da nakasa a jikinta to ba a iya yi. Matukan nakasar ta bayyana, kamar ɗangyashi, kamar ƙafa ɗaya, kamar datsatsan bindi, datsatsan kunne, makanta ko dundumin da ya sa ragon in an sake shi ba zai iya tafiya ba saboda idan nashi baya gani sosai. An fi so a yi layya da rago ko kuma dabba wadda take da sirkin baki a jikinta, wato ba fari kar ba, ba kuma baki sitik ba, ba kuma jazawur ba. Ana son ya zama yana da sirki, baki da fari, ko fari da ainihin launin ruwan kasa jaja. Ina fata an gane. Dangane da layya har wa yau, lafiyayyar dabba ake so. Ba a son dabbar da take bata da maiƙo, ba a son dabbar da take mara lafiya, ba a son dabbar da take da wata nakasa kamar yadda muka bayyana. Har wa yau so ake mutum ya yanka da kanshi. Allahumma sai in ba zai iya ba sai ya samu wani sai ya yanka mishi. Idan wannan dabbar za ka yi kai da iyalanka ne, to yanzu hukuncin layya hau kanka kai da iyalanka. Wannan watan da aka shigo na watan Zulhijja, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yankan kumba ba. Haka matakka ma za ta haƙura da kitso da yankan kumba da duk abin da zai zubar da gashi a jika. Haka duk 'ya'yan gidan matukar wannan layya za ta shafe su gaba ɗaya, har sai an yanka wannan dabba ta layya. Ranar yanka wannan dabba ta layya kuma shine ranar sallah babba. Ba a yankawa sai ainihin an sako idi. To idan aka ce saukar idi shine ana nufin idin da kai ya shafe ka,
kamar yanzu a Zaria nan wasu masallatai suna sallar idi karfe 8 a daidai lokacin da wasu suke yi karfe 9 a daidai lokacin da wasu suke yi 9 da rabi idan har idin da kai kaje ya zama limamin ya sauka daga idin ya kuma yanka hadayar shi ko layyar shi in ba shi da hali sai ya miƙe sanar da jama'a cewa Allah bai hore mishi ba dan haka jama'a sai su je su yanka to babu laifi kan ka dawo gida sai ka zo ka yanka hadisi ya zo cikin sunan al-kubra ta al-imam al-bayhaqi cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama in ya dawo ana fara soya mishi hantar yana ci sai dai wannan hadisi da'ifi ne wasu sun yi ta tambaya akan yaya matsayin wannan hadisi yana da raunin isnadi saboda haka abin da ya saukaka na daga jikin layyar sai ka ci ba lallai sai hanta ko koda ko kuma wani abu muqayyad ba ba a siyar da layya amma ana ainihin wato iya bada sadaka ana iya bayar da kyauta sannan ba a aje naman layya a ce za a yi mishi ajiyar da sai lokacin ainihin takuta ha ma'ana kamar yadda al'ada ce a kasar Hausa sai a aje wani bangare musamman bindin ragon layya sai a aje shi sai lokacin watan ainihin al-Muharram wato watan cika ciki sai a zo sai a abinci da shi sai a ce yana da wata falala ba a yin wannan waɗannan kaɗan kenan cikin hukuncen da suka shafi ainihin layya amma in ba haka ba zaka iya soya naman layyarka ka mishi suya mai kyau ka aje shi a cikin man shi cikin kakidi kana ɗibowa lokaci kana ƙara ɗumamawa kana ci sai ka ci shi har bayan wata ɗaya ko fiye da haka wannan ya halatta amma in a ce a aje shi har sai ya kai watan shara ko watan takuta ko watan al-muharram wannan ba daidai bane